uwar gida kai ni wallahi ke ji duniya abin da kamata mai da take wace ba a miki kira guda ke to sai mutum ya ta surutu ban ji bane mai gida kina ji abin da so in faɗa miki ta hiya zan yi zan kira haɗa ke bala ku duk abin da kike so shi kaya miki ke abin da faɗa miki wallahi kuma in ki kuskure ne ji wata matsala ta biyo bayan na ta dawo na nan da Allah sai ke kwai wallahi sai na miki rashin kunya wallahi ki dai san har na ba sai faɗa miki ba wallahi ina da wata matsala ta faru dan uwana wallahi sai ki gane kuri haba mai gida bara ka dauko min yaro ka kawo min cikin gidan nan ba sai ka ce bala kuturu ne zai dinga so min abin da dan ci a ciki na da kuturtan nan nashi ka duba alin da yake ciki dan Allah dan Annabi gaskiya mai gida ni wannan abun ba zai yi ba wallahi Gashi ka je ka so min kayan miya a tarugu da tattasai da albasa. Kai sauri. An tarugu? Da tattasai da albasa. An tarugu da tattasai da albasa. An tarugu da tattasai da albasa. An tarugu da tattasai da albasa. A tarugu da tattasai da albasa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Ai mu gashi. Miya aka kai da na ce ka so min kayan miya, ka je ka kwaso min kankana. Kayan miya fa na ce maka ba kankana ba. Ina ka je ka so min? Wannan na je son shan wajen hana kawam. To ai gida gurin ajikan ba sai da kankana sai kayan miya. Bayan hana kawam. Ya duka ake sayarwa a bayan gurin din. Sai a gaban hana kawam a ranar jira son. A gaban hana kawam. Kai dan Allah bari a gurin ba sai da wani kankana a gurin din. Na ce mashi wajen hana kawam. Ni dai mai gida ya haɗa ni da aiki wallahi. Kai. Bayan hana kawam. A ranar jira son wannan kankana. Na ki ga ya mun in zai fiyo mata kayan miya. Wannan ma a miya na shine ba. Zuwan da na mun wani abu. Na je na so shi ne a wajen hana kawam. Wajen hana kawam fa na leƙa na nan noma. Ban samu wani gurin da aka sarrafa kayan wanda ya wuce wannan ba. A ranar yanzu ka san yadda ake yin miya da irin wannan kankana. Kullum hakan ya irin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyanmu muna godiya da irin bibiyar YouTube channel ɗinmu da kuke yi wato Ɗandume Hausa TV. Kuna danna mana subscribing, kuna danna ƙararrawa, kuna mana like. To muna godiya da kallonmu da kuke yi da kuma fatan alkhairi da kuke yi mana. Ina ƙara kira ga dukkan masoyanmu waɗanda ba su danna subscribing ba, su yi mana subscribing domin samun shirye-shiryenmu zuwa ga wayoyinku cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Ɗandume Hausa TV muna nan ci gaba da ɗora muku da shirye-shirye daɗaɗa tare da waƙoƙinmu. Don haka muna godiya matuƙa masoyanmu, Allah ya saka da alkhairi da irin soyayyar da kuke nuna mana. Ku yi ƙoƙarin danna subscribing, ku yi mana liking, kuma muna jin daɗin bibiyar channel ɗinmu da kuke kuna kalla. Alhamdulillahi, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allahu za mu ci gaba da danno muku daɗaɗen shirye-shirye tare da manya-manyan waƙoƙi albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ɗandume Hausa TV, gidan nishaɗi, farin cikin al'umma.